da mutuncin mu Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abu na gaba wanda wato zakai mamaki a ce mutun ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza ayi kaza kuma da sunan karatu. Masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace Abdul Jabbar? Kan kuma ta ko ta kika da lai bayanin ta. Majlisi na 4 na 84 wayya ba zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi. Hanya ta ta tabbatar wa da din me san gaskiya a fili ya koma maraju. Waye koya wa Anas wannan karerayi Mughira bin Shu'bah. Ku koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikan uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khas da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 266 cikin Mustadrak. Yace sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Dhahabi. Hadisi ne bisa sahihi bisa shar'i Muslim. Dhahabi yace na'am haka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu yawa aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan audio da kuka ji shine audio da kungiyar malamai ta jihar Kano ta datso karatu cikin Amir al-Wa'izi na dan mutuncin sa su yi masa shari. To insha Allah yanzu zamu kawo muku asalin maganar daga bakin mai ita. Za ku ji shi kawo ruwaya yake yana kore ta, yana nuna ƙarya ne ba a yi wannan abun ba, amma sai suka sun ji maganar gaba daya sai suka datse ainihin maganar tasa suka kawo abin da yake korewa suka nasbata masa. Allah ya isa. Bayan Anas suna nan allati tushakhisu hadhihi tuhma allati zakara al babaina nabiyyi wa baina ummi Sulaim. Yanda na fadar annabi ya ce shi ummu Sulaim ta ce bai gaya mata ba. To mu karanta irin riwayoyin Anas bangaren hikayun al-hikayatul mushina wanda yake nasabta alakar arwayoyin da aka kawo tsakanin mahaifiyarsa da ma'aikin Allah alayhi salatu wa alayhi taslim. Wasa yati ba'daha zan kawo su da daraja annabi zakaru fi ba'd riwayati anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yursilu ummu litakshifa lahu an khabaya ba'd an-nisa. Abinda Anas yake arwayoyin Anas suke nuna sawa'un shi ya faɗa sawa'un kaga masa akai rijalus sahihi ne dai suna cikin kuma littafan mu sura shi kuma suna cigir su shine ita kamar kawali yace ta annabi shine iya abin da ruwan suke nuna kaulcin kuma ba ma mai kyau mai tsafta ba ce ne zan aure ta ina son ta a maganganu marasa dadi aka suka rawaito su ma iya duba 13424 cikin Musnad 1388 cikin Musnad na Abd ibn Humayd Mustadrak da Hakim juz'i na 266 wa qala yace sahihun ala shart Muslim hadisi na sahihi ne bisa shart Muslim wa faqa Dhahabi zabi tabbatar da haka Baihaqi yarwaita dubu cikin Kubra juz'i na 7 shafi na 87 Abu Dawud da yarwace cikin Kitabul Marasil 216 da wasu su ga lafazin sa haddathana Ishaq ibn Mansur haddathana Umara an Sabit an Anas. Anas ya ce anna nabi arsala umma Sulaym tanzur ila jariya annabi ya aika ummu Sulaym ta je ta gano masa wata yarinya fa qala yace shummi awaridha wanzuri ila urqubaiha kije ki sansano min bakinta ki gano min dambubunta shine tuwan naman da yake bayan kauri a cikin kafar a jikin kafa dambubuki to ce ta gano masa dambubunta kwanjin kaurinta ta shiyancalo matsa bakinta wakal ada wannan kenan. Sai ƙari yazo cikin riwayar Hakim da Baihaqi fa ba asabim ra'atin ya boye suna annabi sai aikata ya aika wata mace mana ummu Sulaym kenan ko fa ja'at ilaihim sai ta tafi gidan wannan yarinya da yake son ya aura
faqalu sai ce sai faqalu sai suka ce da ummu sulaim ala nughaddiki ba ma baki abincin rana ba ya ummu sulaim ya ummu fulan kamar da yiwu a waccan wancan lafazin faqalat sai tace la akul illa min ta'amin ja'at fi fulana bazan ci abincin kowa ba sai na wance zai tafi wannan yarinya wanda annabi ya tura aje ayi masa wannan gana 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 da ita la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kun ga ana saita jama'a zuwa ga irin wannan wato jakadancin da yake tsakanin gidan ummu sulaim da ma'aiki wanda bai gangaro gun danta kuma yi har ai zaman ma sirrin da ba ma a san ta sani ita kanta kale ce fasa adat fi rafin lahum sai ta taka wata kanta dan ta dauko wani abu da za ta wata kilko abinci ne fa nazartu ila urqubai ha sai ta leka ta gano dambubanta ummu sulaim ta leka tana ganin dambuba wannan yarinya summa qalat sai ta ce qabilini ya bunayya zo sun battanni yarinya kale ci anas ya ce fa ja'alattu qabiluha sai ta dinga sunbantarta wani ta shimmu aridata kuma tana shinshanar bakinta kala faja'at wa akhbaratu sai ta zo ta ce da annabi gashi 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 an haska sakonca to kuma har yanzu ba ku ji komai ba to na'am wannan shine yake cewa an duba malamai to ku je ku duba me suka ce ku zo ku ga abubuwan da na tara da yawa kaga sa na ce ya kamata a yi tawayi kan mutanen nan faka jira bina suka ayyuhal munsib duba da kanka ya kai wanda addinin kai da bika ayyu sirrin yukfi anas an ummi wa huwa ya'lamu anna bi hadhihi al-manzila inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam matar da kake da bakin sai yake fada ga irin abin da yake tsakaninta da annabi amma akwai wani sirri da shi kuma yake boye mata baya son ta sani ka gani yace ibada kanka wa ayyu sirrin asarra annabi sallallahu alaihi wasallam li anas yukfihi hatta an ummi wani sirri ne annabi yake wannan kansa da yake boye wa ita wanda gashi yake zantar mana irin mu'amalar da take tsakaninta da shi fihi la yara hadha alladhi taqaddama shay'an yastahiqqu al-israr tare da yake lokacin da yake ganin wannan magana kazama da ya fada ba ni sirri bace gashi ba ma uwar ba duk ya ga a duniya da tarotu ya ga duk duniya wannan abun sa ba sirri bane kenan ka auna da kanka wancan abin da yake fada kuma ne to shumi awaridha wanzur ila urqubaiha wa ti wa akhbirini wannan ba sirri bane to wancan kenan me ni ko kai duk wanda aka wannan an ce ta alfarmasa karan kadan karabaki amma wannan shine wanda Allah ya ce uswatu hasanatun liman kana yarjullah na tura na gano masa tsarecin mata a haka sai dai ba ka tsaya annabi tsanan kai kam sai dai ka ji da kanka naka lima arifati jawabi hadha ɗan uwa musulmi wannan shine ainihin maganar da malam Sheikh Abdulbar Kabare yayi akan mas'ala Anas bin Malik na kore wannan ruwayar amma suka yanke suka kawo na tabbatar din mai hankali in yaji wannan maganar zai gane cewa ba za a taba kafa hujja da wannan abin da suka faɗa ba to yanzu saboda mas'alar shine karatukan malam sana danyen tsayi zamu daddatsi duka mas'alar da suka kawo kowace a cikin mas'alolin zamu datsa zamu sa maganan malam ta gaskiya mutane su ji dan su alƙalanci saboda yanzu ba zamani ne na jahilci ba malami zo yana irin wannan aiki Allah ya soki sannan daga ƙarshe kuma zamu hada audio guda ɗaya wanda zai tattara duka riddin abin da suka kawo wannan shubuhohin gaba ɗayan su sai mu tashi audio guda ɗaya dan mu tura al'umma annabi.